maimaita birni har karkarar mu sun gamsu an abba a gene gwamnato ga sakon MD Faisal na gidan abba kai dubulfo abba maimaita birni har karkarar mu mun gamsu dubulfo abba a gene gwamnato ga sakon Faisal MD Karota ya kali rabba da ka kare mu sharrin makiyin da za ya bada mu alfarmar shugaba muradin mu dan ali sahabu kun ji hanyar mu Allah jama'ar Kano dukannin mu mun yarje mu abba muke nufi ya maimaita da riba kai dubulfo abba maimaita birni har karkarar mu mun gamsu dubulfo abba a gene gwamnati ga sakon Faisal MD Karota kowa ya ji to ya fara yaɗawa idan abba kabiru na da gogewa albarkar tarbiya ta dattawa nasarar haka ce take ta zagawa sato ta kara ka burge kolawa mun saba da akwai alar